barka mu kuma da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Sunana Reverend Evangelist Muhammad Bishara Dole. A yau tare da ni akwai wani dan uwa da nake so in gabatar muku wanda shi zai yi bayanin kansa. Ya sunan ka malam? Sunana Abdullahi. Abdullahi daga wace jiha kake a Najeriya? Daga Katsina. Jihar Katsina. A wace karamar hukuma? Karamar hukumar Caranci. A karamar hukumar Caranci. Wani gari a karamar hukumar Caranci? Radda. Garin gwamna mai ci yanzu kenan. Madalla. Ubangiji maka albarka. Menene za mu iya cewa dan takaitaccen bayani game da kai? Takaitaccen bayani a kaina shine zuwa lokacin da na anshi Yesu Almasihu ya kasance ubangiji na. Na yi karatu a FCE Zaria. Fine and Applied Arts. Mun kasance mu 29. A cikin mu 29 mu uku ne musulmai da gaske. So wannan ne ya sanya saboda rashin samun fahimtuwa da bami ko a samin haka ko makamancin haka mun dawo zama gida ɗaya tare da ni da waɗannan kiristoci na department ɗin mu kenan. Mun zo muna zama da su na fahimci ta gaskiya a tare da su fiye da yadda suke tsare ma mutunci na da mutuncin addini na in time din sallah ma suke ƙara sanar da ni. Wannan abin shi ya ban sha'awa na fara bincike akan littafi mai tsarki. Bayan na fara bincike akan littafi mai tsarki na gamsu na je na sanar da mahaifiyata wadda ake kira Nana Umar Radda. Nana Umar Radda. Kana nufin mahaifiyarka kanwace ga ita mahaifiyarta tana biyanin da sunan mahaifina ne. Ok, tana amfani da sunan mahaifinka. Amma shugaban bangaren Arabic ce ta dan jami'ar gwamnati gaba daya. Mahaifiyarka? Nan zonal office. Kenan kana nufin kuna da alaka da gwamna mai ci a yanzu? Da shi da alkali Umar Radda. Wa da kani ne. Ok, ya kake ga alkali Umar Radda? Ni dani na cikin shi. Dan cikin alkali Umar Radda wanda yake kane ne ga gwamna na jihar Katsina a yanzu. Wa ne a yanzu haka. Shi wanshin gwamna ne. Madalla. Alkali Umar Radda yana da na dan jami'ar gwamnati amma saboda matsalar bandit mai girma gwamnati ya dauke shi ya dawo shi cikin garin Katsina nan kofar Darbi. So ni da bayan na sanar da mahaifiyata cewa na zama Kirista na anshe Yesu Almasihu ta dauki abun kamar wasa. So bisa da yadda take min magana sallah da ma ta bar sami na daki ta fahimci da gaske ne wannan abu. Ta sami yan uwana ta musu magana daga ce sun zo sun same ni sun man magana. Na tashi na yi hijira na koma gidan kakata wadda ta haifi mahaifiyata mashi local government. Sun zo nan sun same ni saboda na yi aiki karkashin Abu Ammar shugaban hukumar Hizba na jihar Katsina na yanzu. Kai kayan aiki da Hizba na jihar Katsina? Lokacin ina agaji na rike mufti na dan jihar local government. Akwai uniform ina da ran ina sun sani kuma bayan na rike musu PRO har suka aure ina na je mufti shugaban wa'azi na dan jihar local government. So wannan ne sanya suka same ni in secret wajen fahimtar da ni ubangiji mai girma na tabbatar musu da cewa ni akan daidai nake ban yi kuskure ba. Wannan abin ya sanya suka zo suka yi man dauka kamar na mahaukaci tare da wasu simple defense wanda suke a nan aiki a mashi local government. Aka dauko ni aka daure ni aka kawo ni na tsinta barik hukumar Hizba ta jihar Katsina aka tsare ni a cikin wannan wurin. Aka tsare ka akan dan me ka zama Kirista? Na tsawon wata 6. Wata 6 kana daure? Confirm. Bayan sun tsare ni a wannan wuri daga ciki na rika roƙon wasu daga ciki akwai wanda ba ina lambobin su wasu 'yan sanda ne ina roƙon su idan sun zo wajen ina roƙon su yadda nake ba su tausayi su je su roƙa min mahaifiyata ko mahaifina a yi hakuri kan wannan abu a kyale da Allah a fahimci juna baki daya. To mahaifiyata